Za mu so mu ji sunanki da kuma makasudin zuwanki wannan taro, duk da dai mun ga ke ba a baki certificate din ba, amma in kai mana ƙarin bayani muna buƙatar haka. To, assalamu alaikum, sunana Aisha Aliyu Zamiya, kuma ni organizer ce a cikin wannan tafiya na Arewa Filmmakers. To yanzu ke kina ɗaya daga cikin organization ɗin wannan tafiyar ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria. To wani irin kira zaki wa mutane da kuma su kansu wa'inda aka ba wannan certificate ɗin a matsayin da aka ba su? To abin da zan iya faɗa nan shine a riƙe gaskiya da amana. Shi duk abin da za ka yi in ka riƙe gaskiya da amana, to kamar ga baki ɗayan mu za mu ji daɗin wannan tafiya baki ɗaya. To yanzu wani kira zaki ga mutanen da suke ɗaukar sana'ar wata iriya ba su fahimce ta ba amma sun masu zaginta sun fi yawa? To alhamdulillah yanzu wajen. Kowane sana'a da yanda ka ɗauke shi da shi yake tafiya da kai. Idan ka zo cikin kowane irin sana'a ne, idan ka ɗauke shi a matsayin sana'a zai tafi da kai a matsayin sana'a. Idan kuma ka ɗauke shi a bisa wani buri ne ka zo da shi, to zai tafi da kai akan wannan. To duk wanda zai zo ko cikin masana'antar fim ko ma kowane irin sana'a ya tabbata ya zo wurin da zuciya ɗaya kuma da niyyar wannan sana'ar ya zo yi. Aisha Aliyu Zamiya, da yawa daga cikin yan fim din nan wasu ana ganin sun taba aure, wasu kuma yan mata ne. Ki wani rukuni kike? To ban taba aure ba gaskiya. Ya zuwa yanzu duk waɗanda suka fara fina-finai za ki ga wasu akan ce musu roshin masoya suka shigowa, wasu kuma sai ki ga masoyan ba sa shigowa, ana ganin yan fim ne wasu ba su gamsu da tarbiyyar su ba. Ya zuwa yanzu nawa ne suka kawo miki tallan haja ko proposal na neman? Biliyan ɗaya ne suka. Nawa kika amince da su? To wannan kuma na bar wa zuciyata wanda na amince. A'a, a matsayin ki na celebrity wadda har kika faɗi miliyan 1 ne suka zo. Biliyan ɗaya na ce ba miliyan ɗaya ba. A cikin biliyan 1 nan nawa kika amince? So ai duk mutumin da zaka so guda ɗaya ne, in aure zaka yi ma guda ɗaya zaka aura, tunda mace ce ni, da a ce namiji ce ni to in nayi aure guda ɗaya zan iya auren guda 4, to ni kuma mace ce dole guda ɗaya zan zaba a cikin su. Yanzu har yanzu baki ga wanda ya